Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya al'umma na wannan gida mai albarka na gudun sirrukan makaranta. To kamar yadda kuka sani muka saba kawo muku sirrika mujarrabai masu amfani. To yau ma ga wani sirri na la ilaha illallahu wanda ake yi wa mutum wanda ya ɓata ba a san yadda yake ba. To yadda ake shi ne, za a samo rigar wanda ya ɓata, ko da ɗan kaɗan ne haka za a samu rigar. Sai a rubuta la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a jikin rigar. Sai a je ɗakin sa inda yake kwana sai a ɗaure rigar a sama. Sai kuma a dawo a yi wurdinta 1111. Sai a samo ƙosai mai ɗumi guda 11. Yawwa wannan ƙosai sai a zuba masa gishiri da barkono da kuma suga. Sai a ɗauki guda ɗaya sai a jefar a tsakiyar hanya, shi wannan ƙosai kenan. Yawwa sauran kuma sai a rabar wa yara. To in Allah ya yarda nan da kwana 11 nan, ko da mutum rasuwa in Allah ya yarda za a samu gawarsa. Sai kuma na sussuke rabas.